an yi zabe ne sai ya fadi, an yi zabe sai ya fadi, duk wanda ya san sun mar hidima kaf sai da ya koma Abuja bayan wata biyu sai ya ce duk su zo yana san ganin su. Duk waɗanda ya san suwana sun shiga ƙauye, suwana sun yi kaza, suwana sun yi kaza, suwana yace ku zo kuna san ganin ku. Yasa aka kama ɗakuna a babban hotel daga cikin manya-manyan hotel ɗin Abuja nan. Yace duk wanda zai taho ya tabbatar ba wata hidima a gidansa, duk wani abu na gida ya sallamu gida ya yi kaza, ya ba su kuɗi ya saka sallami gida. Yace to yanzu ku zauna. Suna shigowa Abuja ya zo gaisa da su, yace to kowa ya yi sati guda ya huta da abinci da abin sha da komai kake bukata za a kawo maka. Duk abin da kake bukata kawai ka kira ka ce a kawo maka za a kawo. Sanda kowa ya sati ya jajige wani kuwa mada duk ta tahi jama'a. Na rantsi da Allah. Duk kuwa mada ta miki. Ranar sati sai ya tara su a gidan shi. Yace to abin da yasa na kira ku ba wani abu bane. An yi hidima tun watan kaza muke ta bugawa. Ayi nan a shiga ƙauye can, aje can, aje can, an yi fada da mu a can, an daddo wasu ma an faffasa mu duka. Yace to abin da yasa na tara ku na farko na tara ku ne in muku godiya. Wannan abin da kuka yi min Allah ya saka muku da alheri. Allah ya biya ku, Allah kuma ya ba ku wanda za su taya ku hidima a lokacin da duk wata hidimar ku ta tashi. Yayi godiya, yayi godiya, yayi godiya. Sai ya ce kai wane mai kake sayarwa? Me sana'arka? Ce eh shi yana da shago, yana dan kawo buhunan hatsi hakan nan. Dama yana dan abin nan ya sayar ya ƙara sarowa. Kai fa wane? Eh shagon provision ne. Kayan provision ne haka ake dan sayarwa dai haka dai abin da ya ga hidin nan kai dadi ana lallawa. Kai fa wane? Kowa ya faɗi abin da yake. Dukkan su gaba ɗaya sai biyu. Yace ga 10 million a yanzu siyasa ta ƙare, sai kuma bayan shekara hudu kowa ya je ya gyara harkar sana'arsa. Daga baya zan neme ku. 10 million haka ya watsa musu gaba ɗaya. Wallahi tallahi mala. True life story wannan. Wannan ɗaya daga cikin wanda aka yi wa haka ne shi yake ban labari da kanshi. Ba za a faɗa ɗin ba. Ka ji barin sa wai ya kamata a faɗi sunan shi. A yanzu ma kai masa addu'a Allah zai kai masa. Wallahi mana ba su miliyan goma goma. To kun san me ya faru? Wannan muhalli shahin na idan ka gode ne yake so in kawo mana. Bayan Allah nan suka ji daɗi da suka dawo Gombe. Nan Gombe fa abin ya faru ba wani guri ba ne. Suka tara ƴan uwansu iyayensu da waye kai wane ya mutunta mu, wane ya mana kaza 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 kaza. Wallahi suka sake tada motoci suka kira shi suka ce babanmu iyayenmu da wasu ƙannanmu sun ce wallahi ba za su iya haƙuri ba sai sun zo sun magoge. Yace a'a a bari. Suka ce wallahi ranka ya daɗe kai haƙuri sai mun zo. Amma za mu zo yau washe gari da sassafe za mu dawo. Yace suka ce wallahi sai mun zo kai haƙuri. Wannan abin da kai mana ba za mu iya haƙuri ba. Iyayenmu sun ce wallahi ba za su iya haƙuri sai sun zo sun ganka. Aka tada motoci nawa ne aka kamo hanya aka zo Abuja. Ya zo ya zauna ya saurare su. To wallahi ba wani abu ne ya tara mu ba.